Wai shin mai gida ma wai ina za mu je ne? Tun a ciki na ce miki yau duk inda ke so ki tafi. Nan za mu tafi. Yau ranar taki ce ai. Yawwa mai gida, ka ga da maman kai kullum tana faɗa min wani mashahurin superstore da aka bude BSM superstore. Yau nake so mu je ka gwangwaje ni da kaya. Nan ya kamata mu je. A gani ma zan shiga daga cikin manyan matan Maiduguri. Ni ma ina ɗaya daga cikin waɗanda za su kasance sun shiga cikin wannan wajen nan. Shi saka nake farin ciki da Allah ya bani kai. Haka ne. Superstore akwai kaya maza mata mu je kar a bar mu a baya. Albishirinku maza da mata da ke jihar Maiduguri, Borno State. Muna masu farin cikin sanar da ku sabon Superstore ɗinmu wato BSM Superstore wanda suka kunshi kayayyaki daban-daban kamar haka: kayan abinci, kayan sawa, kayan kicin, karo da ma'adinai, turarurruka da man shafawa, kayan makulashe, misali ice cream, chocolate, cake da dai sauransu. Adireshinmu za ku iya biyo mu a shago mai lamba 81 daura da gidan man Ali da ke titin Bama Road kusa da Gwange Station, ko kuma ku biyo mu a shafin abokanan hulɗarmu www.amki.com domin business online. Sannan muna da ma'aikatar da za su iya ɗaukan kayan ku su kai muku har inda kuke, ko kuwa a kira namba kamar haka: 07036360085 ko kuma 08023727892. BSM Superstore ta ku ce sai kun zo.